Alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu gwamna jajirtacce dan amana. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islam OFR a bayan na barota da Kadimul Islam din. Saboda ita ce a gaba saboda mun ita ce tamu. Yawwa OFR kuma ta kowa da kowa ce. Saboda haka mai girma gwamna mun gode da ka tallafa wa 'yan shayi. Ka ba su jari, ka ba su taliyan yara, ka ba su biredi, ka ba su kwai, ka ba su kuɗi naira domin su samu a sarrafa wannan sana'a tasu. Mun gode. Shekara ta 2019 kuma in Allah yadda da mu da su za mu haɗu mu nuna maka halacci, mu saka maka da abin da ka yi mana, kuma Allah ya saka mana da alheri ga baki ɗayanmu daga mu har kai. Muna ganin aiki ana rizarta shi, kowa ya rufe ido ya buɗe kafin ya juyo nan daga nan ya kalli nan sai ya ga aiki. To mun gode mai girma gwamna, Allah ya saka da alheri. Shekara ta 2019 4+4 a haɗa su gaba ɗaya sai kayi 8.